na'am. Sai wannan tambaya ta ce don Allah malam ya ce yana neman ƙarin bayani akan mutumin da ya fitar da zakkar hatsi ya bayar a gidan da yake zaune kuma ana dafa abinci yana ci a gidan. Shi menene hukuncin wannan abincin da yake ci? Allah ya ba malam lafiya ya kuma saka masa da alkhairi. Na'am. To shi zakka idan aka fitar da shi ana bayar da shi ne ga makusanta dama ba manisanta ba. Haƙƙin zakka in ka fitar da shi in dai ga makusanta suna cikin bukata to ba a maka izini ka kai shi ga nesa ba. Ka fara da na kusa. In aka fara da na kusa shi ne ka'ida. Abu na biyu in dai noma kai a ƙauye to mutanen wannan ƙauyen su ne mafi cancanta a basu zakkan wannan noma. Ba mutanen nan cikin gari ba. Su suka fi cancanta. In shago kake da shi a anguwa ko a kasuwa, to idan ka fidda zakkan wannan shago, mutanen da suke wurin su ne mafi cancanta a fara basu, kafin a kai zakkan duk inda za a kai ta. Dalili, su waɗannan suke kallon dukiyanka kuma suna tare da ita. In wata musiba ta taso su za su fara kawo ɗauki. To gashi kuma ka fidda zakka kuma ka hana su. Wannan kuskure ne babba. Sa'annan shi wannan da yake cin abinci a gida ya bayar da zakka, to dama ga ƙa'ida zakka sadaka kyauta duk wanda ya bayar da shi ba zai dawo ya karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'aidu fi sadaqatihi kal qalbi yaqa'u fi qai'i. Wanda ya bada sadaka ya sake dawowa ya karɓa, annabi ya ce kaman kare ne yayi amai ya dawo yana lashe amai. Ma'ana ka zo ka anci abin kyama ne gare ka a ce ka bada abu kuma ka dawo ka sake karɓa. Hatta da wannan sadaka da ake bawa ka bada dabino a zo a yi ta rabu kuma ka miƙa hannu ka karɓa ba za ka karɓa. Tun da kai ka bayar to yanzu ka wuce ka karɓa. Kawai in an zo sai dai a miƙa ma sauran jama'a. An fahimci wannan? Don haka wanda ya yi wannan to ya gano ya yi kuskure. In har ya zo aka dafa wannan abincin ya ci to kuskure ya yi. Amma dai zakkansa ta yi. Ba a cewa zakka ba ta yi ba don wannan kuskure. Sai dai a yi ƙoƙari a kiyaye saboda gaba irin waɗannan waƙa'i su bar faruwa. Allah ya samu dace.